mamaki kin fito ana shauki zuma gandun zaki kin zama hamshakiya ke ce sarauniya kin sa makiya raki zuciyar su na makaki ai dole su barki ko sun ki kowa ya jaki mamar mu ai dole ya ji jiki mali yake ke mai aiki wa za ya yo birki wanta jangali wanda rubula Aisha Binani ke zaki yo sanata adama wa sanar mai jimurin aiki honorable Aisha tun muke marari ki mana sannata ai da ma wasan tarallu a BDM Aisha Binani an sa da ba za su iya ba take mai jimurin aiki honorable Aisha tun muke marari ki mana sannata ai da ma wasan tarallu a BDM sarkin bayarwa ya ubangiji ba za ka hana mana ba a hadu samadun Allah Aisha ta dangin yarda da su ne jama'a suka yarda da ke Aisha Binani an sada ba za su iya ba da ke mai jimurin aiki honorable Aisha ta muke marari ki mana sannata adama wasan tarallu a BDM farkon nusarwa gun al'umma ga wani albishiri ga mu da alkhairi wanda santaral za ta yi alfahari furar mu cikin nono 2015 da mu har da sukari take burin duka alƙawari alƙairi ya zo Aisha Binani ga mu tare da ke Aisha Binani an sa da ba za su iya ba da ke mai jimurin aiki honorable Aisha tun muke marari ki mana sannata adama wasan tarallu a BDM mun san mai niyya kullum sai zan magan ba ta zama ki gudu sanya gudu 2015 ke muka bara gama sai BDM ko za mu sha tirza Aisha Binani ke zaki sanata ki kawar da yan banza ga ta mu ta shilla a BDM muna nan tare da ke Aisha Binani an sa da ba za su iya ba da ke mai jimurin aiki honorable Aisha tun muke marari ki mana sannata adama wasan tarallu a BDM ka ji karo da karo sai rago mamar mu ba tsoro mai aniyar Aisha Binani kin zarce kwaro har sashin gaske ta dara tsakunuwa sai sauraro ku ba mu wuri mu wuce in ko mun kin mu sa ku cikin horo Aisha tu dalma mai bone yan adawa mu sai ke Aisha Binani an sa da ba za su iya ba da ke mai jimurin aiki honorable Aisha tun muke marari ki mana sannata
sanata ga wuri oyin mu ita ce damar mu a babata jarmai da yaki Aisha tukin zan mai jarumta ke muka bi baya mazan mu yara har da mamata yawun jagoranci a gaba san tural ga mutare dake Aisha Binani an asa da ba za su iya ba dake mai jimarin aiki honorable Aisha tumake marari sashi mun yi shirin harbin yan adawan mu ba wani rarrashi ga ma anar zance da gurbin mu za mu kore karan kaushi wasa yan ku garzon banza a bana har jikin su yayi laushi mu gwada musu jarumtar mu ga gure ar mu muna nan tare da ke Aisha Binani an asa da ba za su iya ba dake mai jimarin aiki honorable Aisha tumake marari ki mana sanata mai alkhairi ne dakto ahmad muhammad modi ko bayyana ni ya bakwa sallake dukkanin sharadi kunce mu bi honorable aisha binani ga mu dake aisha binani an asa da ba za su iya ba dake mai jimarin aiki honorable aisha tumake marari ki mana sanata adaba wasan jaran labidi dan cikakken dan bidiyam ya bi aisha ya kamalin zani Aisha Binani an asa da ba za su iya ba dake mai jimarin aiki honorable Aisha tumake marari ki mana sanata adaba wasan jaran labidi dan tabbati alhamdulillah dan ni za ka saya nan yau birki a waƙar mamar mu honorable Aisha tuwar kirki suna na Fatima Fatima yar adama waje waƙar ki nai baki jinjina fatan mana sanata abidi an haske magance duhu Aisha Binani an asa da ba za su iya ba dake mai jimarin aiki honorable Aisha tumake marari ki mana sanata adaba wasan jaran labidi dan Aisha Binani an asa da ba za su iya ba dake